on the beat. Da fari na gode Allah mai yaye duk illa wanda muke hewa sallah sarkin da bai da uba. Hirbi kayo salati gun abba ga fati wanda ya yi hawa fati annabi shugaban. Kukan kurciiya ashe jawabi haka aka ce wani ya san da haka wani bai san haka ba. Duniya babu tabbaci abin cikin ta haka ce labari ke zama wa koko ba haka ba. Shi arziki kyauta ne na garibi ke zuwa ne mai hankali yake kyautatawa rasa don gaba. Yi rayuwa a hankali karka biye wa kirkali abinda duka tara kan zama ba naka ba. Shi haƙuri riba rashin sakuce guba in ka ƙi ka sha wuya in kai da rabo. In gyara hali malam ka tsarkake Allah kalam harshen ka ya zama mai farta alkhairi don gaba. Mai wa'azi nake tawa a waka take wani zai ya fahimta wani ko bai san haka ba. Mun guji hasada mai na gara-gara don ita ke sanya mutum yake kara gaba. Mun girmama na gaba da mu ko da ba su yi da mu don wata rana inda remo ne a gaba. Shi nazari aiki mai ilimi zaki tashi ka mana ka zai mara na gaba. Ka tsarkake zuciyarka ka kyautata niyyarka ka zama mutum mai tausayi da gujewa riba. A rayuwa na shawiya na kuka na zuciya yanzu kwana je inda ban yi zaton saban. Idanuwa na sun yi ja kamar gaushin da ya yi ja ina tana mutuwa na nan a gaban. Yau in an yi da ni gobe dole babu ni karfi za ya kare ko da ban mutu ba. Ga shawara gare ka guje wa shirka karka biye ma wanda ba zai yi maka ba. Allah ke ciyar da mu shine ke shayar da mu in ka rike shi ba abin da ba zai maka ba. Kai addu'a da kanka yan uwa sai maka idan ka tashi rabbi ba za ya barka ba. Mu kyautata wa iyaye su za su share hawaye addu'ar su kare mu ita ce kan gaba. Nazeer na ta'aziyya ga dukkanin maraya wanda ya rasa mahaifiyarsa ko uba. Maiatamfa wasu suka ce mai kiɗa da waka aka ce yin Allahu ne bayan kai na ba. Masoya hanayi na kuke dan da ku na dan fake addu'an da kuke mini ita ta kai na gaban.